عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة نهر ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. حقيقة كرجان واتو الشهور وتني أولم أبنجيجي إندين شكراني تو وتاقو مشابيني ونن في كتاب الله حكيك على اللوح المحفوظ يوم خلق السماوات تلن دا الله يحلق سمي والأرض دا قصي من هذا قشكم وتنن ننقو داقو مشابيو أربعة حرم وتحدثوني أكي تيدسو وتن واتو محرمي الله يا حرم تياجي أتكنسو سوني ذي القيدة ذا ذو الحجة ذا المحرم ذا رجب ولن نسوني أشهر الحرم ذلك الدين القيم وانا أتيد أينه للصافم وتنين عند سكى أولم ألا هكذا أي للصافم كوكما أعبن ذا ألا أقايا مكنا تيوا إذا كنا دوكياكو إذا كاكدكو باوا دوكياكو كتالا تا أذو أني مكو أذابا وانا شيني الديني مديديتي فلا تظلموا كدكو ذالينتي أنفسكم لاوكنكو كوكو زوشيو ينكو فيهن أسيوم وأنن وتنني ما سأل فرما وداهو دنن داك فدا كوانا وتا ما باع سوكي ذالنجي أما النب صلى الله عليه وسلم إن أشاكو جلم ما أبند الله يجلم ما دو أبند الله يجلم ما توك جلم ما شي سو داكن أنشي وأنن وتنني ما الفرما سو الفرما ننتا ستحناكا يوم وأن سأبوانا برنا توشيني إيش فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتل المشركين كافة كياكي مشركي باكي ديا كما يقاتلونكم كما يندسكي ياكيونكو كافة باكي ديا كيساني كواتي مكون أبنجدي ينا نمع المتكين تالد ما سجن طولا الله إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يهلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيهلوا ما حرم الله زين لهم وأمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. إنما النسيء أكيكا جنكل ترواغا الفرمر ونواتا واتو أكي أميت إتا داك أكي وأنن أشهر الحرم ذي القيدة ذي الحج المحرم رجب أما مشركا مكة سيسكرك أكي أدنسنا سوزاسي ياجي سيسكي أف رجب تو من أو الفرمر رجب mun mai da ita cikin wato ainihin in shawwal saboda haka sai su je su yakin su a cikin watan rajab shine ta akhir ko su ci ya'ya mun jinkirtar da ita sai ramadan alfarma su za ta zo alfarma kuka ce watannin alfarma ai Allah ne ya faɗa ba ku ba amma dan tsaga da rashin hankali da kafirci sai su ce mun jinkirtar da alfarmar wata kaza sai wata kaza wato ba za su yakin ai wannan alfarman ba za ta hana su yakin ba amma wancan da suka ce sun ji kilta shi ko in yaso wato sai yakin a cikin sa to shine ubangiji yace to ziyadatun fil kufri wannan kari ne kuke wa kanku a cikin kafircin ku domin kun saba hukuncin ubangiji yadallu bihi alladhina kafaru wadanda wato yadallu ake batar da wadanda suka kafirta bihi da shi wato suna girmama shi aman wata shekara su ce wata kaza shine yake da alfarma wa yuharrimunahu aman wata shekara kuma su ce a sun haramta shi wannan kwaliyu da'i wadi'u dan sai gamancece ne yan iddata ma harrama Allah wato kirgan abinda Allah ta'ala ya haramta na watannin nan guda hudu
سهلت أبن الله حرمتا زينا سوء أعمالهم أن قوعتا مسمومون أن أيكنسوا والله لا يهدي القوم الكافرين ألا بايا شريا متانا لسيجا كافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. سبحان الله يا كوادن دكوكي إيماني ميسا ميكوني idan an ce da ku ku zabura dan ku yaki fi sabilillahi saqaltum sai ku nauyi ku dakire ku ki zabura wato sai ku nauyi ce saqaltum sai ku nauyi ilal ardi ku ainihi zaman ku a gidajen ku araditum bil hayatid dunya wato kun yadda da rayuwar duniya da jiyajiyan dadin ta min al akhira kun fifi ta duniyar ku akan lahira to idan hakan kuka yi fama mata'ul hayatid dunya amfanin gidan duniya idan an danganta shi da amfanin lahira ba komai bane illa qalil sai kunnana qalil kunnana kunnana bai isa komai ba saboda haka bai kamata mai hankali ya tafiyar da lahira amfanin lahira saboda amfanin da yake yi kunnana dan milu ne kwana nawa ne ka hada abin da yake yana da iyaka da abin da bashi da iyaka rayuwar lahira tana da iyaka ne hayatul abadi ce fa to wannan fa ta duniya sawa to a ce ka shekara 100 sa kai shekara 400 ma kai shekara ma ika she zauna ma umru nuhin Allahu akbar sai 50 menene wata rana ai za ta kare to lahira ku fa rayuwar lahira tana karewa shi yasa ubangiji ce wal ahiratu lahiyal hayawanu lahira ita ce rayuwa amma duniya ai wurin ketara ne a wuce to mu je malam إلا تنفروا يؤذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إذا بذاك فتياكي تالد من ذن الله با وبنجي قيمك عذابا ميرتني يتنج ودنس متانا باكوبا ba za ku cuci addinin Allah da komai ba Allah ala kulli shay'in qadir mai iko ne akan wato komai ba abin da yake faskara ta sa na'am illa tanfuru faqad nasarahu Allah idza karajahu alladhina kafaru ahaniya thnain idhuma fi rigiri إذ يقول لصاحبه لا تحزنن الله معنا إذن بذاك فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلي وكلمة الله هي الأولياء والله عظيم حكيم الله أكبر إذن بذاك تيمك من ذن الله با وكي داك لواتو الله تعالى آيات مكيشي يا يند كافري سكفت الدشي دقم سكفكات الدشي يزوها فتا wato lokacin da suka fita da shi da ainihin abokinsa sayyidina abubakar wato suka shiga cikin kogo har Allah ya ambace shi yace saniyas naini nabiyun nabiyu ko kwadayan nabiyu iz yaquli li sahibi yayin da yake cewa da abokinsa la tahzan kada kai bakin ciki inna Allah ma'ana taimakon Allah yana tare da Allahu akbar fa anzalallahu sakinatahu alayhi
Allah ya saukar da nutsuwa ta sagare shi wa ayyadahu ya karfafe shi bi juludin da ainihin rinduna lam tarauha ba ku ganta ba waj'al kalimatal ladhina kafaru as-sufla ya sanya kalmar wadanda suka kafirta ita aka rinjaya kalmar Allah ko kalmar shahada ta zama ita ce ta yi rinjaye wallahu azizun hakim Allah mai hikima ai mabuwayi ne a cikin mulkin sa kuma mai hikima ne a cikin duk abin da yake a lokacin da wato aka sa kafiran makka suka zo suka yi gangamo suka ce wanda duk ya kawo kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kan Abubakar to za a bashi raƙumi 100 to shi suraka sai ya fita wato yana a ɓoye haka baya so waɗansu mutane su gan shi to akwai kuma abin nan Addiyi ibn Zalim ya musulunta shi ko ya fita ne don ya je ya tafi wato ya an yi mushrikan makka sun yi ju'ulin sayan takwabbai takubba a wurin yahudu banin nazir wato zai je ya karɓo waɗannan takubba ya ba su kuɗin to sai ya ga wato mushrikan makka sun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karadam suka zo suka tsaya suka tsaya a kofa kogon da annabi ke ciki ga ainihin tattabara tana kan sheƙatata duk motsin dokin nan bai sa ta tashi ba kuma kofar kogon an tura al'ankabut giza-giza ya yane kofar kogon to shi ne da suka zo suka tsaya suna ci a kone za mu duba ne kai kan wanda kai sai wani ce haba inda mutum ya shiga kwa ga yanar gizo-gizo da wannan tattabar da ba ta tashi ba to shi ne sai na Abubakar ke ciya da yake raɗawa annabi yana cewa inda za su sunku ya ƙasa su dubi sawayenmu to a cikin tsoro ya faɗi wannan za fa su gamu shi ne annabi ke cewa karka ji tsoro inna Allah ma'aka to abinda nake so in dora akan wannan wato yaƙini na annabawa mai ban mamaki wato sai lokacin da tsoro gigita ta kai gigita amma sai kaga su suna tare da Allah ba su damu ba domin kaga manzo Allah ya ce kada ka damu inna Allah ma'ana Allah yana tare da ku da ku ne ba sai kashi Allah ya baka rane Allah wallahi sai ka to wanda zai kashe kai isara kanka ka gan shi yana tsaye a kanka to kun ga wannan a lokacin da annabi Musa ya doshi bahar al-mali kogi ne bai doshe shi waɗansu a kan jakai shi ba jirgin ruwa ne da shi ba amma ga kogin ya doshe shi kuma nan ne bani isra'ila suka ce to fir'auna fa ya ta san mana falamma tara al-jama'a yawwa ana sa musa ki da mulku yawwa kala kala garin dinanan in mairabi sai hadi za su afka mana Allahu akbar sai ce da su ai ba zai afka mana ba Allahu akbar bayan ya faɗi wannan sai malaika jibril yazo yace in ka Allah ya ce in ka je bakin kogi ka daki ruwa ka sandanka za a yi maka hanya ka wuce Allahu akbar to annabi ibrahim lokacin da aka cillahi cikin majajjawa yana faɗa kanin sama da ƙasa yana tsakanin sama da ƙasa fa kafin ya je ya faɗa cikin wuta malaika jibril ya ce alaka haja ko kana da wata bukata ya ce a wurin ka dai ba na bukata ya ce ba a wurina ba a wurin Allah sai ta yi Allah ya fi kowa sanin abin da nake ciki to da raunin imani yana da bukata sai makarin Allahu akbar imani na ahlullahi daban yake da imanin shauran mutane annabin Allah ba wasa bane mutun yake yi kansa kogi dai mutun ya doshi kogi a ce a ya kamata mu furgita yace a ai Allah yana tare da mu saboda yaqini to abin da yake cutar mu
yakinin mu bashi da karfi sai ko ka daga hannu zakai addu'a sai ka rika taraddudi Allah ko ba haka yake so ba so yake in ka daga hannu zaka roje shi daga zuciyarka tana tare da shi ba ta taraddudi in firgita kai so yake in ka daga hannu zuciyarka tana tare da shi ba ka taraddudi to yanzu nan sai ya taimake ka amma ka zo kana taraddudi ina zaka samu taimako to Allah ya sauke amin إن كرك بابا وثقالا وجاهد بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وشيني تيكو ذابرا واتو خفافا واتو أينهن دسوق جيوا واتو ودن سدك تيمبو wasiqalan ko kuma ku zabura da nishadi ko kuna da nishadi ko ba ku da nishadi ko kuna da karfi ko ba ku da karfi ku zabura wajahidu bi amwalikum ku yaki da dukiyoyinku wa anfusikum da kawunanku fi sabilillah a cikin taimakon addinin Allah zalikum khairul lakum wannan shi yafi gare ku in kuntum ta'lamuna idan kun kasance kun san haka to fala tasaqalu kada ku ce za ku ko ainihin wato zaman ku ba za ku wuta yaki ba to law kana araban qariban wa safaran qasidan lattaba'u walakin ba'udat alaihim ashqa wa sayahaluna billahi law tabana lakarajana ma'akum yuhliquna husam wallahu ya'lam innahum lakadhibun to ubangiji azza wa jalla yace law kana araban da fitan nan wani amfanin duniya ne a kusa wa safaran qasidan da ainihin tafiya matsakaici ala tabuk da sun bi ka walakin ba'udat alaihim shaqqa sai dai tafiya tai musu nisa wa sayahlifuna da sanin za su rantsa maka lawis sada'na ai da mun samu damar fita la kharajna ma'akum da mun fita tare da ku bi hulikuna anfusahum suna halakar da kansu a banza wallahu ya'lamu alhali Allah ya sani innahum lakadibun bi hulikuna anfusahum suna halakar da kansu wallahu wannan shine yake ce masa wawul hali wallahu alhali kuwa Allah ya san innahum lakadhibuna suma qaryata to afallahu an kadima azanta lahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamu lakadhibin Allah ya makaran gobe lima azanta law Allah ya gabatar da afallahu anka saboda zuciyar manzon Allah ba yin zuciyar ko idan Allah ya ce da shi lima azanta lahum banda Allah ba wanda ya san irin tsoron da zai same shi yasa Allah ya fara cewa da shi afallahu anka Allah ya makaran gobe lima azanta lahum me yasa kai musu izini hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu har wato ainihin wadanda suke da hanzari na gaskiya su bayyana wata alamal kadhibin kuma ka san makaryata daga cikin masu gaskiya sannan zaka izinin kaiwa wanda zaka yiwa izini لا يرتدنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين ولن سكي إيماني دا الله سكي إيماني دلان اللاهرة ولن بذاس نمي إذنك سجزاس دونا با ba za su nemi izinin an yi jahidu su zauna a ce ba za su yaƙi da dukiyarsu ko rawukansu ba wallahu alimun Allah masani ne bil muttaqina da masu jin tsoron Allah wannan mutum innama yartazunuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir وَارْتَابَتْ قُلُوبُهُمْ فَهُمْ فِي رَيْبِهِمْ يَتَرَدَّدُونَ ظاهر wadanda suke neman izinin abas kasu je yaki su ne wadannan da ba su da imani ba su imani da Allah ba su imani da ranar lahira ba
zuciya ta su tai musu kokwanto a cikin sha'anin addini fahum su fi raibihim a cikin kokwantan su ya taraddaduna suke ainihin kai kawo to wala waradul khuruja la addu lahum adda ولكن كره الله بآثهم فثبتهم وقيل اقعدوا مع القائلين. تو دا سنجي نفم فتر تالا دا كي سود الله دا سنجي تانا دي واتو اينهن تانا دي نا كاين ياكي دا بذلي سيديكم بايا سن ان بآثهم زابر التاس دو مباس دا قرشن زوچيا فثبتهم سودا كا واتو يكسالا تدسي ya mai da su masu kasala wakilan udu aka ce da su kuje ku zauna ma alqa'idina tare da ainihin wato mata da marasa lafiya da kananan yara to law karaju fikum ma zadukum illa kabala illa kabala wala anba'un kilalakum yabghunakum alfitnata وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين دا سنفتا با ابن دا سكالا مكو إلا خبالا سيبرنا واتوين اندى بلكتا مومنهي دا سولة تاسو دا وطن سكو لكو لين ولا أوضعوا خلالكم دا عينيهن سنسنيا واتو عينيهن خلالكم واتو هدواركو bin namimati da annamimanci yabgunakum da zasu bukatar ku shiga cikin alfitnata su nuna muku yanda za ku shiga cikin fitna wa fikum sama'una lahum a cikin ku kuma akwai masu yadda da magana su wallahu alimun bizalimin Allah shine masani da masu zaluntar kansu laqad tagawna fitnatan qablu وقلهم لفلهم حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون أكيكا سنبكا شفتنا من قبل دا شام فقلبوا لك الأمور أي سكا أين ينسى سكا ججو الأمر غريكا وتدان سبات الدين حتى جاء الحق حتى يمكن الله يزو وظهر أمر الله واتو الأمر الله يبين شيني الدين سا وهم كارهون الهالي سوبا سنسحك ببعاكس كسوبا ومنهم من يقول ظني ولا تبتني ألا في الفتنة سقط وإن جهنم لمحيطة بالكافرين دقا شكين سأقوي ميشي وايمن إذني انزونا كأمبتا كدك فتنيني شيني جد من قيس قال له النبي صلى الله عليه وسلم قال لك في جلاد بني الأصفر فقال إني مقرم بالنساء واتو ذاك فتا أشكين ياكين يهود سيشيني واتو na mato mutun ne ni mai san mata saboda haka ina jin tsoron kan ga matan su in damu to kenan ala fil fitnati saqatu wato sun fada a cikin fitina wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin hakika wata jahannama ke waye take da duk wani mai kafirci ma'ana makomar sa wata jahannama to in tusibuka hasanatun tasuhum وإن تصبك مصيبة يقول قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون إذا وتجاوى تساميك هو الأمر من كو كما ركت نصرا كو كسام غنيمة wannan sai ya kona musu zuciya saboda abokan gaba ne boye masu boye gaba idan ku ainihin wata musiba ta same ka wani tsanani ya kulu sai ka ji suna cewa kad ahazna amrana to ai ka gani mun kyauta kamar mun kare kamar irin wannan musiba da yanzu muna cige gwamma da muka yi haka kad ahazna amrana wato mun kiyaye kamar min qablu wato tun gaban wannan musiba bata afku ba wayatawallaw sukan koma wa hum farihuna suna masu murna da abin da ya same ka subhanallahi kai abokin gaba ba kyau to wallahi
يثيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا وعلى الله فليتوكل المؤمنون شيني با وانا ابن دذي ساميم هر ابدا لن يثيبنا با وانا ابن دذي ساميم هر ابدا إلا ما كتب الله لنا sai abin da Allah ya kaddara gare mu fa huwa maula huwa maulana ubangiji shine mataimakin mu mai jibinta al'amarin mu gare shi kuma ala Allah falyatawakkalul mu'minun kuma ga Allah ne mu'minai na hakika suke dogara ba ga wani Allah ba to qala la tarabbasuna bina illa ihdal husnayn ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون شنهل ينذ أن يكون سورالا ونعبني دذي ساميمو ai ba wani abin da zai same mu illa ɗayan abubuwa guda biyu kowanne ɗayan su kuma mai kyau ne na'am ko dai mu kashe ku mu yi rinjaye da ku ko ku kashe mu mu tafi aljanna Allahu akbar wa nahnu natarabbasu bikum mu ko muna sauraron ku cewa muna dakata muku an yusibakumullahu Allah ya sama ainihin same ya sama muku da azaba min indihi tazo muku wata ƙari'a daga sama aw bi aidina ko kuma ku gamu da azabar Allah ta hanyar hannu mu kanka ma ku ko mu sassare ku shikenan ku abubuwai kuke saura ko dai mu kashe ku ku tafi ko kuma mu kanka ma ku shikenan in mun kashe ku ta za ku in kuma ko kuma Allah ya sauka muku da azaba ma wato ba mu kashe wata azabar Allah ta zo ta halakar da ku to shikenan fatarabbasu ku ta saurara inna ma'akum mutarabbisun mu ma muna nan sauraron abin da ainihin zai same ku to ulam fi qudaw ana qaran lan yataqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin sai ku ciyar da dukiyar taku da cikin halin kuna so ko kuma ba kwa so din da yanda kuka ce lan yutaqabbala minkum har abada Allah ba zai karba ba subhanallahi wal iyadu billahi innakum kuntum qauman fasiqin saboda ku kun kasance mutane ne fasikai masu fita a buran biya azza wa jalla to wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالي ولا ينفقون إلا وهم كارهون وما منعهم لألا يتبضاء الهير سبار أبدا ميهنا أن تقبل منهم a karbi alherin nafaqatuhum ciyarwar tasu ga dukiya tasu ko kwa ciyarwar su ga kawunansu ba abin da ya hana illa annahum kafaru billahi wa rasule saboda sun kafirce wa Allah sun kafirce wa manzansa ga su kuma la yatuna salah ba sa zai ke wa sallah illa wa hum kusala sai suna za ta wajen aikin sharri a ta gaggawa tabi kofar nasara ka gani in za a tabi abin nan marhaba kamar sa kashe mutane a hanya wani ya goye wata mace kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai mugun mahaluki kullum ka je da dare amma ban san yanzu ko da azumi ya zo kowanne da lalatacciyarsa ya goyo a baya dillan jima'a na shiga gari na fito haka nake tsaya kallon mutane ana ta wucewa
ana na tambaya ina za a ne ake wannan gudu sai a ce marhaba marhaba za to to marhaba ba marhaba bace ba wurin marhaba bane Allahu akbar sharri ce je mana to Allah yake yaya illa wa hum qusale wa la yunfiquna illa wa hum karihun ba sa do san sallah sai suna malalata masu nauyaya tigez wala yunfiquna illa wahum karihun kuma ba sa ciyarwa sai zuci ko sun bayar a zuciya ta zubata so zuciya ta zubata so to Allah kiyaye wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha bil hayati dunya في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون قد أينهن دوك يسكو أنسو تقاية الدكي واتو قد كغواني كو غمد دوك يسكو أنسو إنما يريد الله دو من داهر الله إنا نفن دنيا مس عذاب بها دئتا في الحياة الدنيا أنا لعي والدنيا وتزهق أنفسهم la ukan su tafi ce daga cikin jikin su wa hum kafiruna alhali suna cikin halin kafirci to wa yahaluna billahi innahum minkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun suna lantsuwa da Allah wai su suna cikin ku ko mu'minai walakinnahum li minkum wa ma hum minkum su ba cikin ku suke ba walakinnam sai dai cewa su qaumun yafraquna wato mutane ne da suke sabawa wato ainin umarnin ubangiji ko kuma suke aikin su yake saba ayyukan musulmi to zamatraba miskini wanda ba komai a hannunsa sai tarbaya sai kasa to amma ash-shafi'i sai ce al-faqir ashaddu faqir ya fi tsanani domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kan yi addu'a ce Allahumma asli ma'al masaki Allah ka tashi ni tare da miskinai ranar kiyama Allahu akbar amma wajen talauci sai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri na neman tsarinka daga talauci to kowanne yana da ainihin hujjar da yake da ita to shine idan kace ga zakka abawa fuqara malamai suka ce to in ka je ka hada da masakinu ka ba su fuqara da masakinu to tayi wal amilina alaiha da masu aiki akan ainihin karban zakkar ko tarata ko rabata ko lissafata ko wadatattu ne a ba su ko suna da wadata dan kar ku ji an ce masu aikin zakka ana ba su kudin aikin zakkar su komai wadata su a ba su wal muallafati qulubuhum da waɗanda ake so a jawo hankalin su dan su shiga cikin islam ya laita a ce masu arzikin ƙasar nan za su rika tara wata dukiya dan su jawo hankalin maguzawan ƙasar nan su zo su shiga addinin islama da jan hankalinsu da ba su abin duniya kamar yanda wato da sardone ya ta yi ko kuma kamar yanda kiristoci suke ta yin wani abu dan jan hankalinsu dan su saki su cikin addinin kiristanci to amma sayyidina umar ibn al-khattab a zamanin sa ya ce a mu'allafatu qulubum addinin islama ya yi karfi ba mu da wato ainihin wani bukatar mu ba wa mu'allafatu qulubum to wafin rikab hakanan a ba da dukiyar zakka dan a fanshi waɗanda suke bayi wal gharimina ko kuma waɗanda suke bashi ya da baibaye su wa fi sabilillah a ba da ita a cikin taimakon addinin Allah ma haza me ake nufi da sabilillah yawancin malamai suka ce a bada ita dan jihadi amma daga cikin waɗanda suka ce a fi sabilillah komai gina masallaci gina makaranta
ba wa malamai wato ya shiga cikin sabilillah inji inji abin Abdul Wahhab Sha'rani shine rahmatullahi alai shine yace abinda ake nufi da sabilillah komai a iya yi da gina makaranta ne gina masallaci ne gyaran hanya ne dan mu'minai su ji dadin tafiya ko a mota ko a me ko kuma a'a gina wadan gidan baki ne ko ko a malima da suka shagaltar da kansu suke karantar da bayan Allah a basu dan su karfafa su samu dama to duk an ce Abdul Wahhab Sha'rani ya faɗi wa amma dan su malamai ce suka yi a'a fi sabilillah wato ana nufin yaki ne kun an gane ko to shine kuma wato ainihin yace wabnis sabil da dan tafarki wato matafiyi wanda ainihin guzurinsa ya yanke wanda guzurinsa ya yanke idan kowace tafiya ce la dan ya tafi aikin banza sai a zo a ɗauki zakka a bashi a sai wanda ya tafi wata tafiya wacce take ta bukata ta dan adam wato bukata ce ta zashi wannan tafiyar wato insani ko ta addini ko insaniya ta wani abin nan to idan guzurinsa ya yanke a bashi ubangiji ya ce faridatan min Allah ai wannan rabo wato Allah ya ce faridatan min Allah wai dan kar idan ka bashi ma ka rika ganin kai masa wata falala a'a ai Allah ne yake ka bashi shi yasa ubangiji ce farilla ne min Allah daga ubangiji wallahu alimun Allah masani ne da halitta ta sa hakimun hikima ne a cikin dukkanin abin da yake ينظرون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يقولون رسول الله لهم عذاب أليم أقيد شكدك شكم منافقي الذين وأنن دسكي شوتر منذ صلى الله عليه وسلم وما قلن يكي شاسي هنا دون تكاكي أكرمك الله أكرمك الله أكرمك الله أكرمك الله ما لم بأي هنجي Abana shan yaji. Shin wa yaji ba? To. Wata sai wace irin ta kudu. To. Akwai daga cikin su wanda yake cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai annabi uzun wai mai sauraron kowace irin magana ce. Kulce ne da su huwa uzun khairin. Shi mai sauraron alheri ne lakum gare ku ko ku shi ji ne na alheri gare ku. Ba mai jin sharri bane wanda yake imani da Allah yake imani yake gaskatawa mu'minai kuma shi jin kai ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku amma waɗanda suke cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baki ko da wace irin cuta to azaba mai radadi ta tabbata gare su يهلهون بالله لكم لرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين سنعلن سواد الله قريكك مؤمنين وإذا سيددكو amma ai Allah da manzansa su suka fi cancantar a nemi yadda ta su da yin da'a gare su idan masu neman hakan sun kasance mu'minai ne na gaskiya alam ya alamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha ذلك الكذب العظيم بس سني بني cewa wanda yake jayayya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wutar jahannama ta tabbata sakamako gare shi za a dawwamar da zaman sa a cikin ta wannan ko shine kaskanci al-azimi wanda yake mai girma
ace mutun dai wuta zai tafi Allah kiyashe amin ya hadarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون منافقي سناجين طولن كدا أسو كدا آيا غموميني واتوكو أسو كدا واتسورة واتذات با مؤمني لا بارد أبن ديكي چكنزو شر منافقي قل چينيد سو استهزئوا كي أينهن إذجلونكو إن الله مخرج الله ما يبتد ما تهذرون أبن لك تجن طولاً كرافة أبن لك يزوجر كتو الله سيافة ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون إذن ذاك تنبيس من يسا كوكي من إذجلي كوكو من يسا كوكي إذجلي دا القرآن سيكا جسنشي سنامي قبات الدأذري إنما كنا نخوض ونلعب مو مناكوز آواني منا ينواسا چينيد سوتو da Allah ko da ayar Allah ayoyin Allah ko da manzon Allah ko ka kasance kuna yin wato ainihin wasan ko ku kuke yin izgili to la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in ufa an qa'ifatun minkum tu'azzab qa'ifatun bi annahum kanu mujrimin to la ta'tadiru cene kada ku gabatar da wani hanzari kun kafirta kullun hakika kun kafirta bayan kun yi imani idan kuma an yi wa wadansu daga cikin ku afwa to wadansu kuwa za a yi musu azaba za a azabtar da su saboda cewa sun kasance mujrimina wato masu zarcewa ne a cikin halin munafinci da kuma halin izgili ga Allah ko manzo ko ayoyin alqur'an al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bil munkari وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون منافقين ماذا؟ دا منافقين ماتا شاش ستالة شاشي يكسن كما دا جونان سو قائل حال سو suna yin umarni da kafirci ko saban Allah suna hani abulan kyakkyawa imani ko biyar Allah suna danka hannuwansu abulan ciyarwa a cikin wato biyar Allah sun manta da da'ar ubangiji saboda haka Allah ya bar su su ma a cikin wato fagamniyar munafincin su innal munafiqina hakika munafikai sune fasikai fasikan bayi waɗanda suke masu ficewa daga da'irar wato bin Allah to wa adallahu munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah ولهم عذاب مقيم الله يا يوا منافقي ماذا الكواري دا منافقي ماتا دا كافري يا يمس الكوار النار جهنم وتر جهنم خالدين فيها ذات دوام أشكنتا هي حسبو اتتي ساكما كونسو ولعنهم الله الله يلعن شيس ولهم عذاب مقيم sun za su samu azaba wacce take ta dindindin ba karewa Allah ya kiyaye shi amin kan lalina min qablikum kan ashadda minkum quwwatan
قوةً وأكثر أموالاً وأولاداً فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وكنتم كالذي قاموا أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. طيب وبنجدي عز وجل يجي كالذين من قبلكم قطن قطن دي ودن دسكي قبانونكو سنكسن چه سوني ما في عقل في غريكو لومن بكفي عداوة باكو سموداوة وأكثر أموالا سنفيكو يوان دوتيا سنفيكو يوان جايا فاستمتعوا سكا زونا سكا جدائي بكلاكهم دائل لبند الله يباسنا دونيا كوما حكا كنا جن دائل دائل لبند الله يباكو كمريان دوالان دسكي غبانونكو سوما سكا جدائي دائل لبند الله يباسو وخلتم أماكم كنكوزا أتكم قرنا لسوكا منزو صلى الله عليه وسلم كالذي خوضوا كان كريان دسوما سكا كوزا أتكم سوكا منزن ننسو أولئك دكود سودن هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة ما سوكا منزنن واتعينهم كوسكي مسئذ لي أيوكا سسولوكو جيباس دون أيكين الهيري أنان دوني باس دون ساكمكو حكنان الآخرة أولئك هم الخاسرون ودن سونس كي أسارة رايواتا أمفانيس دكومة با ألم ياتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وآل وثمود زابار متعنا فالكو نقبان سبيزوم سبني وسجل أبار متعنا أنب نوح با يا سكيد أنب نوهم يا الله إيدا سو آدا وابكجل أبار سبا يا سكيد أنب سو يا الله إيدا سو هكذا سمودا هكذا متانا النبي إبراهيم وقام إبراهيم وأذهب مدينا والمتفقات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أكن متانا النبي إبراهيم لأينهم متانا مدينة متانا النبي شعيب المتفكات متانا الكريو ومتانا النبي لوط ولأن أتتهم رسلهم بالبينات dukkanin su man zannin su sun zake musu da mu'jizozi amma suka ƙaryata aka halakar da su fa ma kana Allahu liyazlimahum Allah bai nufin yi musu azaba ba walakin kanu anfusuhum yazlimun sai dai su ne suka kasance suna zaluntar kawunansu da yin kafirci ko kuma ayyukan zunubi walmu'minuna walmu'minatu بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم مؤمني مذا لمؤمني ماتا سو ما شاشن سو يموان شاشي نيكو مكامنتن شاشي مؤمني سوني ما سو أمرني دا كتاوان أيكي ما سهاني أبلا ممونان أيكي سوني ما سزيد صلى سوني ما سباد زكا سوني ما سبن الله دمنزان الله أولئك وأنهم سيرحمهم الله دسن الله زي مسرحما الله كسام أتشنسك إن الله أكيك أبنججي عزيز مبوايين حكيم ما هكما أتشن دؤ أبن ديكي نعم
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. الله يؤمني ماذا دمؤمني ماتا الكورين أباس الجنة وند تجري من تحتها الأنهار فتقول ميسك قدو تكرك شلالي وينتا ذا عدو مد زمن سأشكنتا دولا لن زما أيبة الككية أشكن جدا الجنة الجنة كما تعدن تزما تتبتا ورضوان دسام يدا من الله دقاء بنجدي أكبر إتتفجر ما الجنة ذلك هو الفوز العظيم وان كان كشينه وتربو مجرمه الله كتبنا امين الله كان محمد.